Adiya kira muke yi duk mun tare mun amince. Ɗalibai don Allah mu daina gaba mu so Allah mu so zumunta. Ai da SG Adiya ɗalibai mi nazari baba ka zarce hamayya. Ɗalibai mi nazari masu kinka sun ji kunya. Ɗalibai mi nazari jalla ya baka buwaya. Ɗalibai mi nazari ƙoƙarin da kake gunmu ya ji kan mujaddadi mun gani kuma mun gode ba za mu butulta ba. Girgije mai mana inuwa ɗalibai mi mai ta wannan kalmomi so biyar shi ya zo ya maimaita. Shi ne na farko muna so a ce turmi turmi ture kura, kura ture turmi, turmi ture kura, kura ture turmi so biyar. Misali please Joanna, can you do it? Turmi ture kura, kura ture turmi, turmi ture kura, kura ture turmi, turmi ture kura, kura ture turmi. Turmi ture kura. Turmi ture kura, kura ture turmi ture. Turmi ture kura, kura ture turmi, turmi kure tura kura ture turmi. Akwai wani kuma kamar Hausa sun ka ce harbi da wuciya ya fi kure. Akwai wani wanda zai iya zo da sauri, zo da sauri. Abdulaziz Mazu from class 5A. Kura ture turmi ture. Yes, sai kuma tambaya ta gaba. Tambaya ta minana. Wa'annan karin magana na Hausa ana son wanda zai iya tumfaye su sai ya zo ya tumfaye. Na ɗaya shine aburata ta inji kakke faɗi ko ke sani ko ka sani. Na biyu sai bango ya tsage. Na uku ban sa aka ba inji wanda zai iya sai ya zo ya tunhaye. Na ɗaya aburata ta inji sai ya tunhaye. Na biyu kuma sai bango ya tsage dash dash. Na uku ban sa aka ba inji. Who can do it? Wa zai iya? Mana a maimaita. Ban san wannan ba. Malam ban san wannan ba. Kadangare ka samu wurin shiga. Ban sa aka ba in ji ɓarawon hulla. Wa zai faɗa mana ɗayan da yake saura? Amma okay to za a bata kyautar littafi domin za mu yi shashsha. Akwai wani littafi. Tambaya ta biyu ita ce me ake ce ma shatale-tale? Shatale-tale, yes. Sunana Asma Buhari. Abinda aka ce ma shatale-tale round about. Put. Yes. Ki zo ki karɓi littafinki. Wai akwai wanda ake ce wa tanko
wa ake wa laƙabi da Tanko a cikin maza? Wa ake wa laƙabi da Tanko? Ku bari mu gwada bakin mu ko? Ku bari mu ba bakin mu dama kun ji? Wace makaranta wace wannan? Bismillah mana. Anan mata wanda an ka himmace sai da aka gaji da matan sannan an ka gane shi ya tawo. Bismillah. Wai menene rufewa? Rufewa mi ake kira rufewa? Bismillah. Mi ake cewa ruhewa? Abinda ake ce maruhewa, kamar inda ake aje abinci kamar stew haka. Nau'in abinci kamar gero da abun gadawa haka. Akwai wani abu kuma da ake so a maimaita idan wani wai a maimaita wannan so uku kacal ita ce wai da dama dawan jaddawa da hannun dama ga damana da dama dawan jaddawa da hannun dama ga damana. Tafizu kan yi bari baƙi su amsa, ku bari baƙi su amsa ko ni. Da dama dawun da dama dawun hannun dama da dama. ba ta ɗaya ga hannun dama ga damana yauwa a ta dama dawan jaddawa ga damana irin wanga lokaci kenan. Da dama dawan jaddawa ga damana hannun dama damana. Da dama dawun dama dawun jaddawa hannun damana. Da dama dawun jaddawa hannun damana. Ta kokarta bari a bata yago ta dan sha dan makoshin ta bude ta so na tambaya guda yanzu kuma ɗaliban Islamiyya kuke so wani yayi kokari amsa amma ƴan ƙananan ga kacal ƴan ƙanana kacal kan mu ga baya muna haka ƙanana wace za ba su mi ake ce ma tozali mi ake ce ma tozali wacce ta so ba yi da ke tozali bari mun gani wa wuri ne zama ne wayo sunanka sunana ya samu kalakyafi daga class 4A kwalli wai yace ana ce ma tozali kwalli haka ne mu baka littaye ko mu baka yogurt yogurt wai yogurt la ka ku tawo wai mallan naziru ku bashi yogurt da sha bismillah mallan naziru a bashi yogurt to shi